ne za kai ka kwana nan. Mene? Kina nufin za mu kwana ɗaki ɗaya tare? Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba ni da ke a ɗaki ɗaya mu kwana tare. Hajiya idan fa muka kwana a ɗaki ɗaya tare gaskiya za a samu matsala. A guri na ba matsala bane. Sannan kai ma na tabbata a gurin ka ba matsala bace. Dan ni da kai mun san cewa mu ba maharaman juna bane. Ha? I've been trying all my life. Ina maintaining reputation ɗina da kuma mutunci na. So na tabbata yau da na kwana ɗaki ɗaya da kai ba zai taɓa zama min matsala ba. Hajiya, kar ki ce haka. Ni ma ba haka nake nufi ba, kawai dai amma kin san akwai sharrin shaida. Yana yawan yin illa a al'umma da balle irin wannan yanayi irin wannan gaskiya. Lahiru, ko da ni sha ce, ba zan taɓa mu'amala da mutum irin ka ba, wanda na san na fi komai. Don haka kai gaggawan cire irin wannan tunanin daga cikin kwakwalwanka. Allah ya baki haƙuri madam. Ni ma ba abin da kike zargi nake nufi ba. Wannan kuma matsalar ka ce. Bar ma ta na je na duba ko ta. Haka kawai zaki sana, ni ba shi nake.